Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Baƙar macijiya, littafi na 1, wanda Rashida Ibrahim ta rubuta. Ni kuma Kusai Ibrahim zan dinga karanto muku shi a kowane mako. Kimanin shekara 150 da suka shuɗe, an yi wata macijiya a wani gari, a bakin ruwa. Duk wanda ke cikin wannan gari ya san da wannan macijiya, don kuwa a wannan gurin ake ɗiban ruwa. Kun san me faru? Duk ranar Juma'a da misalin 12, wannan macijiyar tana fitowa domin ta gabatar da sallar Juma'a. To a wannan lokacin ne mutanen gari kowa da kowa ke fitowa bakin wannan ruwan domin ya ɗibi ruwan da zai yi amfani da shi. Gabaki ɗaya mutanen cikin wannan gari saboda tsabar tsoron wannan macijiya ba sa iya fitowa su ɗibi ruwan da za su yi amfani da shi har sai lokacin da macijiyar ta fita sallar Juma'a kafin suke samun dama su zo su ɗibi ruwan da za su yi amfani da shi. Akwai wata yarinya mai suna Tilo tare da wani jarumi sunan shi Sujad. Tilo ta kasance ita kaɗai ce ta rage a cikin danginta a wannan garin. Shi kuma Sujad baƙo ne da ya zo gurin Tilo domin biyan wasu buƙatunsa. Wata rana, Tilo da Sujad suna zaune. Da sauri, Sujad ta ga Tilo ta miƙe tsaye. Ta nufi ƙofar gida, ta kalli sama, ta kalli ƙasa, sai ta dawo ta zauna. Shi kuma Sujad yana ta binta da kallo da alaman tambaya dam akan fuskarsa. Jim kaɗan sun bar Tilo ta ƙara miƙewa, ta nufi hanyar ƙofar gida domin ta ƙara leƙawa. Sujad yana zaune a kan dakali yana ta debanta da kallo. Tana dawowa sai Sujad ya tambaye ta, Tilo, me ke faruwa ne? Na ga kin gagara zama, kina ta kai kawo, hakan me yake nufi ne? Cikin ƙarfin hali, Tilo ta juyo ta kalli Sujad, ta ce mai, abin da zan faɗa maka yanzu zai matuƙar baka mamaki. Yau ce Juma'a, kuma babbar rana a gurin kowane mutumin da ke cikin wannan garin. Abin da ya sa ka ji na faɗa haka, akwai wata macijiya wacce ke damun mu a cikin wannan garin. Ta riƙe mana kogin da muke zuwa mu ibi ruwan da muke yin amfani da shi. Har sai ranar Juma'a muke samun daman zuwa mu ibi ruwa. Yau ce, Sujad ya ce, to, a lallai kam. Tilo ta ƙara cewa, yau ɗin ma ba da wuri ba, sai misalin ƙarfe 12 rana, lokacin ne macijin take fitowa da tafi sallan Juma'a. To a wannan lokacin muke samun dama mu ma mu je mu ibi ruwan da za mu yi amfani da shi, mu yi ibada, mu yi wanka da shi. To leƙin da ka ga nake yi yanzu haka ma kenan. Sujad dai yayi shiru yana ta kallanta. Jim kaɗan, Sujad ya ce ma Tilo, ba ni labari akan wannan macijiyar mana. Tilo ta ce, Sujad, ka yi haƙuri, ba ni da lokaci, don yanzu ɗiban ruwan nan ne a gabana. Ta miƙe, ta ɗauki tulu, ta yi waje. Sujad da sauri ya bi bayanta, suka isa bakin ruwan a tare. A bakin ruwan mutane ne da yawa sun taru, suna ta sauri-sauri su ibi ruwa saboda kar macijiyar ta dawo ta iske su a wannan gurin. Tilo ta nufi wani gefe don ta ɗibo ruwanta. Shi ko Sujad ya yi tsaye yana ta kallon jama'a cikin mamaki. Har ya fara maganar zuci. Wannan wani irin masifa ne? Mutane da garinsu a ce ba za su yi komai cikin kwanciyar hankali ba, kawai saboda tsoron wata macijiya? Ana cikin haka, Tilo kuma ta ɗibo ruwanta, sai ta ce, Sujad, mu tafi. Sujad ya ci gaba da kalle-kalle ko zai hango wani abu. Tilo ta ce, kar ka damu fa, mu mun saba da hakan ma. Sujad ya ce, Tilo, wannan abin mamaki ne. Ki duba mutane da garinsu, amma kowa baya yin abu cikin nutsuwa, kowa sai dai abu cikin firgici, cikin tsoro da kuma tashin hankali. Lallai akwai magana. Bayan sun isa gida, Tilo ta sauke ruwan, ta nemi wani guri ta zauna, tana ta ajiyar zuciya. Sujad shi ma ya nemi guri a gefe ya yi zaune, ya zuba wa Tilo idanuwa. Zuciyar shi cike da tambayoyi, yana neman amsa a cikin idanunta. Sujad ya ce, wannan bakar macijiyar a wani guri take ne? Ba ni labari. Tilo ta ce, ta faɗa tana kallonsa, ta ɗaga idanuwa sama. Ta ce, Adamalla bakar macijiya kenan. Wannan kogin da muka je, a nan take zama. Duk lokacin da ta yi arba da mutum, to lallai ba za a sake ganinsa ba, ko gawansa ma ba a gani. Wannan dalilin ne ya saka tsoro a zukatan kowane mutumin da ke cikin wannan garin. Shi yasa ba ma iya zuwa har sai ranar Juma'a, misalin ƙarfe 12 na rana. Lokacin ta fita yin ibada, to lokacin ne muke samun dama mu ibi don aiki. Cikin mamaki Sujad ya ajiyan zuciya. Ya ce wa Tilo, a ina take zuwa yin sallah, kuma ƙarfe nawa take dawowa? Tilo ta ce, ban sani ba Sujad, inda take sallah da kuma lokacin da take dawowa. Ni dai abin da na sani shine
ba a zuwa inda take duk ya ta rintsi. A zabure Sujat ya miƙe tsaye ya ce wa Tilo ina zuwa. Tilo ta ce kana zuwa kuma Sujat? Ya ce ina zuwa. Ya miƙe tsaye ya nufi waje. Tilo ta kira shi, Sujat, Sujat, Sujat. Ya tsaya amma bai juyo ba. Cikin cewar murya. Tilo ta ce, Sujat, kar ka je gurin wannan macijiyan dan Allah. Sujat ya juyo ya dube ta, yana mata murmushi. Ya sa kai ya nufi waje. To fa masu saurare, ina Sujat zai je ne? Kuma me Tilo take tunani? Ma haɗu da ku a kashi na 2, don jin ya Tilo, Sujat da kuma macijiya ke ƙarkewa. Kar ku manta, Rashida Ibrahim ita ta rubuta muku. Ni Kusai Ibrahim nake karantowa. Ku ci gaba da like da comment, ku ci gaba da taya mu sharing a kowane group ɗinku. Gyara, ƙorafi ko kuma yabawa duk muna buƙata. Kada ku manta, ku danna muna subscribe a wannan YouTube channel ɗin mai suna Jikunawa TV. Mun gode da kasancewarku a Jikunawa TV.